Asha yawa habba kai to yan san ba ni gangar ka waziri na yi wa jarumi waka yawa abba dan bici ku ce taska a gaida shugaban a wani kwamiti bangaren ku ce sarka kasafin kudin kasa ta kana ayyuka da damar ka injiniya yawa babace hai rabu ya baka a gaida shugaban fatar rabu kwamiti ya riko da hannunka kasafin kudin kasa ta yawa shugaban kwamiti na ƙasa Najeriya kuma kati injiniya an baiwa jarumi mai kwaliti a gaida shugaban gwamnati a gaida mai cikar zafi kasafin kudin kasa ta yanzu kasar mu za ta hausa iti yawa hayya namu ya samu a gaida shugaban daga yanzu ba a kara cutar mu kasafin kudin kasa ko ba ta mai handama da kayan mu injiniya babace za mu mori damar mu a gaida ga shugaban kura kwamiti Najeriya mu hau damu yawa sama kai wazirin rara ke waka ya haya nake da gama da wake haka yawa injiniya babace garin makeri ma shaka a gaida ni shugaban na kwamiti wace amma mai cikar fuska kasafin kudin kasa ta wato injiniya ba abubakar kabir abubakar bani namu za ku gane abba bici yawa abba na ganduje shugaban kwamitin kasafin kudi na kasa alariko da hannuka haya abba bici a gaida shugaban kwamiti dan majalisar tarayyar bici kwararre ne shugaba na kwamitin kasafin kudin kasa tamu babace a gaida shugaban kwamiti dan majalisar tarayyar bici kwararre ne shugaba na kwamitin kasafin kudin kasa ta mu haya abba bici a gaida shugaban kwamiti shi dan majalisar tarayyar bici fitace ne shugaba na kwamitin kasafin kudin kasa shine haya babace ma'adalla she dan majalisar tarayyar bici kwararre ne shugaba na kwamitin kasafin kudin kasa ta mu zan kira buwaye Allahu wanda ke bani injiniyan babace shi yake da ikon ya je ya zamani a gaida shugaban kwamiti taimako nake ƙara bida gare kamar nani kasafin kudi namu safe har da rana kai ne ka share kukanmu babace a gaida shugaban kwamiti dan majalisar tarayyar bici kwararre ne shugaba na kwamitin kasafin kudin kasa ta mu rambuto salatin ka da dagurin uban zara injiniyan yawa babace wanda bai da tamka gare ka haka ka tsara a gaida shugaban kwamiti maliki ka sa har da sahabinsa na ƙara kasafin kudi namu dandarar jar su taimaki amma mai gida namu babace a gaida shugaban kwamiti dan majalisar tarayyar bici kwararre ne shugaba na kwamitin kasafin kudin kasa ta na shaida gani na so tambal yana gaban kamu injiniyan babace haka kun gane mama ai yana gaban samu a gaida shugaban kwamiti dole ne mai kafawo ba takin yawa gurmu kasafin kudi namu hausar ta sankwatawa ce an ba zai fahimce mu babace hai shugaban kwamiti dan majalisar tarayyar bici kwararre ne shugaba na kwamitin kasafin kudin kasa ta mu ta duniya da daɗi sai da mahasa da malam injiniyan yawa babace kuma lahira da daɗi sai da matambaya can a kan gaida shugaban kwamiti ba abin da zai tabbata na yi bincike da tabbas kasafin kudi namu sai dai mu kyautata Allah ne yake da jin kanmu babace a gaida shugaban kwamiti dan majalisar tarayyar bici kwararre ne shugaba na kwamitin kasafin kudin yawa kasa yawa ta sama mu da gwangwala hawar mai layi na ga kun gane injiniyan yawa babace shi ko ya hau ban wani ya tsaya da ramka fefe ne a gaida shugaban kwamiti shugaban kwamitin kasafin kuɗi fitacce ne kasafin kuɗi namu. to abbaran mu ya baka ka taimaka ka ceto mu yawa sama babace a gaida shugaban kwamiti dan majalisar tarayyar bici kwararre ne shugaba na kwamitin kasafin kudin kasa ta yawa mu labule sirrin daki daga baki har kurya injiniyan babace ku ce wa shago da tube dan ana ce ya shirya a gaida shugaban kwamiti injiniya kwamiti yanzu ya zo
Allah ya babu Abba bace a gaida shugaban kwamiti. dan majalisar tarayyar bici kwararre ne shugaba na kwamitin kasafin kudin kasa ta mu. Addu'a muke yi Allah ya riko da hannunka. Injiniyan mu Abba bace Ka fara lafiya ka kori masu haushinka. a gaida shugaban kwamiti Ka kare lafiya al'umma suna ta dokinka. kasafin kudi namu. Allah taimaka maka taimaka wa junanmu na gode. Abba bace Sannu shugaban kwamiti. dan majalisar tarayyar bici kwararre ne shugaba na kwamitin kasafin kudin kasa ta mu. Rabi'u na baba ya kyauta in yi ma baiti. Injiniyan mu Abba bace Jarumi na babici sabon kudin kati. a gaida shugaban kwamiti To Rabi'u na baba ta wajen kaza na ɗan saiti. Yawa yawa sama Abubakar Kabir Abubakar ka ce ya duba mu. Abba bace Madalla ashe. dan majalisar tarayyar bici kwararre ne shugaba na kwamitin kasafin kudin kasa ta mu. Haka shugaban kasafi. Na kudin kasa namu ne Mababici Allah ya magaman katari. shugaban kasafi. Na kudin kasa namu ne. Abba bace Allah ya magaman kacere. Ce shugaban kasafi na kudin kasa sai da kai. Ito mababici Allah ya magaman katari. Shugaban kasafi. Haka madalla yawa. Abba bace Allah ya magaman kacere. Zan yi batun jarumi na shugaban kasafi. Shugaban kasafi. Abadan mutanen bici shi baya cin zarrafi. Na kudin kasa namu ne Sannan yakan yi sauraron masu kai korafi. shugaban kasafi. Akwai cikakken bayani sai kuma uzuri. Shugaban kasafi. Na kudin kasa namu ne. Abba bace Allah ya magaman kacere. Idan akwai dama ku zo ku dama mu ga. Shugaban kasafi. Gwanin mu ne abba bici ko ba ku so ya shiga. Na kudin kasa namu ne Ya zama shugaban kasafi sai warku ya je jiga. shugaban kasafi. Kai ko kar ku bi sai yayi gaman katari. Shugaban kasafi. Na kudin kasa namu ne. Abba bace Allah ya magaman Haya hai. Shi kacere. abba bici mai kirki ne ku zo dokuti. Shugaban kasafi. Ya san mutuncin mutane dan yana agaji. Na kudin Har ya sa kasa namu ne. shi kishin kasa ya sa gaba kokin mu kullum ya ji. Shugaban kasafi. Fatar mu Allah ya mai dafa yi cikin ayari. Shugaban kasafi. Na kudin kasa namu ne. Abba bace Allah ya magaman kacere. Mun gode Allah da ka zama shugaban kasafi yawa. Shugaban kasafi. Yanzu kasar mu za ta hausaiti babu cin zarrafi. Na kudin kasa Za a ba namu ne kowane bangare nasa haƙi ba batun korafi. shugaban kasafi. Bana za mu amfana yan ƙauye da na cikin gari. Shugaban kasafi. Na kudin kasa namu ne. Abba bace Allah ya magaman kacere. To Abubakar Kabir Abubakar akwai hankali. Shugaban kasafi. Dan majalisar tarayyar bici ya zamo tozali. Na kudin kasa namu ne Kuma ka da gashi dan malam mai cikar kamili. shugaban kasafi. Halayensa in zan fada sai dai kuma uzuri. Shugaban kasafi. Na kudin kasa namu ne. Abba bace Allah ya magaman kacere. Yan bici sai godiya aikinka ya kewaya. Shugaban kasafi. Ka ba su hankunan su ta ko'ina bai daya. Na kudin kasa namu Sun ne gode suke ce maka kullum da ka kewaya. shugaban kasafi. Makam Kano ba kamar ka ƙauye da na cikin gari. Shugaban kasafi. Na kudin kasa namu ne. Abba bace Allah ya magaman kacere. Ina Rabi'u na baba koko da baya nan. Shugaban kasafi. Rabi'u na baba na barau ku gaishe shi nan. Na kudin kasa namu ne Ni na ka ne wazirin rara ga taken ka nan. shugaban kasafi. Kai ni ga abbayin durkusa a gabansa alƙawari. Ma dalla.